الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. za mu tashi babu sifatil wudu'i cikin karatunmu na risala cikin fiqhun malikiya. Malam mai risala ya ce babu sifatil wudu'i, wannan babi ne na siffar alwala wa masnunihi da abin sunnantarwarsa wa mafrudihi da kuma abin farlantawarsa. Malam zai yi magana akan alwala, amma ya ambaci sunna kafin ya ambaci farilla, ba don komai ba. Idan mutum zai yi alwala, farkon abin da ake gabatarwa sunnonin ne kafin farilla, ba wai don farilla ta fi sunna ba ne. Malam ya lura da farkon alwala sunnoni ne, sai ya ambaci sunnoni kafin farillo. Wa zikiril istinja'i da kuma ambatan kama ruwa, wal istijmari da yin hoge. Akwai tsarki na hoge, ma'ana na duwatsu. To duka dai malam ya yi mana shimfiɗa, yanzu zai shiga mana cikin karatu. Ya ce wa laysal istinja'u mimma yajibu an yusala bihil wudu'u. Al istinja'u kama ruwa, laysa bai zamo mimma yajibu daga abin da yake zamowa wajibi an yusala bihil wudu'u, a sadar da alwala da shi ba. Wala fi sunanil wudu'i, kama ruwa baya cikin sunnonin alwala. Wala fi fara'idihi, kama ruwa baya cikin farullun alwala. To kamar mai tambaya ya tambaya, malam kama ruwa baya cikin sunnonin alwala, baya cikin farullan alwala, to yana cikin me? Sai ya ce wa huwa min babi ijabi zawalin najasati. Shi yana daga babin ijabi, wajabtar da zawalin najasati, gusar da najasa bihi da shi. Au bil istijmari, ko da yin hoge, li Allah yusalliya biha fi jasadihi, dan kar mutum yayi sallah da najasa a jikinsa. Anan dan mu gane kama ruwa baya cikin farullun alwala, ba abin da ya haɗa kama ruwa da alwala. Da a ce mutum yanzu zai yi hadasi, misali ya je ya yi bawali, sai aka yi rashin sa'a bai yi hoge ba, kuma lokacin da yin nan ba ruwa tare da shi. To da ya tafi gaba sai ya manta, sai ya yi alwala. Kafin ya yi sallah yanzu sai ya tuna, to ai ya yi bawali kuma bai yi tsarki ba, yanzu kuma gashi ya yi alwala. To a nan alwalarsa ba ta ɓaci ba, tana nan. Face idan ya je zai yi tsarki, idan ya taɓa gabansa kuma alwalar ta karye, yanzu ya zai yi kenan? Sai ya sa hangulof ko ya sa hannunsa a leda, sai ya yi tsarkin. Alwalar tana nan ba ta taɓu ba. Ka gane tsarki daban, farullun alwala da sunnonin alwala daban. Gashi yanzu an yi alwala kuma ba tsarki, amma kuma alwalar tana nan zan ba ta ɓaci ba. To amma da bai sa hangulof a hannunsa ba, ko bai sa leda ba, sai ya je kama ruwa, sai hannunsa ya taɓa gabansa, to yanzu kuma alwalar ta lalace. In an taso dole a zo a sake alwala. Malam ya ce wa yujzi'u fi'luhu bi ghairi niyyatin, aikata kama ruwa ba tare da niyya ake yin sa ba. Kaga kuma ai alwala sai an yi niyya.
mutumin da yazo zai alwala da farko zai ce nawaitu sunanal wudu'i, idan yazo zai wanke fuska zai ce nawaitu fara'idal wudu'i, amma tsarki ba ruwansa da buƙatar niyya, ba a yin niyya ake yin sa matuƙar ba na maziyi bane. Wakazalika haka nan gasalu saubin najisi, wanke tufafi mai najasa shi ma ba a yin niyya, face a wanke gurin najasar da ruwa mai tsarki ya wadatar ba tare da niyya ba. Wasifatul istinja'i, siffar yanda ake kama ruwa, an yabda a mutum ya fara ba da gasli yadihi, bayan wanke hannunsa. Amfanin da yake cikin wanke hannu da farko shine idan kamar gurin bahaya ne, taɓa lemar da kai, taɓa ruwan da kai da ka jiƙa hannunka ba zai riƙe wannan warin ba, ɗaya kenan. Ba zai riƙe jikin ruwan fitsarin ba, biyu kenan. Sannan da a ce kuma kafin lokacin mutum ya taɓa wani abu wanda zai iya cutar da shi, muƙaddara yaji ya taɓa hannunsa, to kaga in ya sa ruwa yanzu ba zai cutar da shi ga al'aurarsa ba, in kuma bai sa ruwa ba ya je ya taɓa to zai cutar da shi. Faya gasila makarajal bauli, sai mutum ya wanke mafitar bawwali, summa yamsaha ma fil makaraji min al'aza, bayan ya wanke mafitar bawwali sai ya shafe ma fil makaraji, abin da ya fita min al'aza na daga ƙazanta, bi madarin da hoge, au gairihi ko wani hoge kamar su toilet paper, au biyadihi. Malam ya ce saboda zamanin da zamani ne na rashin wadatuwar abubuwa na zamani, sai ya ce to idan an rasa ko da hannun sama, kamar yadda yanzu ma wasu idan sun shiga toilet ai akwai ruwa mai ƙarfi, to kawai da ruwan da hannunsu ya wadatar. Shi ne malam ya ce bi madarin da hoge, au gairihi ko waninsa, au biyadihi, face dai ba a yi da abu mai alfarma, ba a yi da abin da zai cutar. A matsayin toilet paper ko da jarida ce ba za ka ɗauka ka shafe bayan gida da ita ba, malamai sun hana. Kar ka yi tunanin cewa sai sunan Allah ko me aka rubuta a jiki, toilet paper ɗin ta zama ba komai a jikinta mutum zai amfani da ita, amma ko jarida shari'a ba ta yadda ka goge ƙazanta da ita ba, saboda wani abin da za ka ga an rubuta alifun ne, duk in ka juya su za su koma sunayen Ubangiji. To saboda haka malamai suka ce banda abin da shari'a ta hana, banda abin da zai cutar da shi kamar abu mai kaifi, wanda zai cutar da shi kamar abu mai alfarma. Yanzu ba za ka ga busasshen tuwo, a ce loma ce busasshiya sai ka ɗauka sai ka goge bayan gida da ita, kayi laifi, shari'a ba ta yadda ba. Shi sa aka ce abubuwa masu alfarma da kuma abubuwan da ba za su cutar da kai ba, duk ba a goge irin wannan da su. Summa ya hukkaha bil ardi, malam ya ce idan ya wanke idan ya goge da hannun nasa, summa ya hukkaha bil ardi, sannan sai ya goga hannunsa a ƙasa, kamar da kenan da ba omo ba sabulu, nau'in wasu abubuwan da za a wanke da su duka suna da wahala babu, sai mutum ya goga hannunsa a ƙasa. Amma yanzu gurare da yawa da an ajiye sabulu, an ajiye omo, to mutum sai ya wanke hannunsa da sabulu ko da omo. Malam ya ce waya hukkaha bil ardi, bayan ya goga a ƙasa, waya gasilaha, sai kuma ya wanke da ruwa. Summa yastanjiya bil ma'i, sannan sai yayi tsarki, ma'ana ya kama ruwa, wayuwasila sabbahu, ya sadar da zuba ruwa din. Abinda mata suke yi shine daidai. Mutum idan ya je zai yi tsarki, bayan ya yi bayan gida, kar ya zama yana zuba ruwan a hannunsa yana tsarki, yana zubawa a hannunsa yana tsarki. A'a, za ka ga mata idan za su wanke wa yara bayan gida, in suka ɗaga bakin butar ba ƙaƙƙautawa. To kamar yadda ake gaya mana haka Saudiya famfunan su duka kawai gashi famfo ne mai ƙarfi, to sai kai ta zubawa, ba a so a yanke tsakani, saboda ana so ruwan yayi yawa dan ƙasar ta zama tawanku gaba ɗaya. Shine malam yace wa yuwasila sabbahu, ya sadar da zubawa, wa yastarkhiya qalilan, kuma ya sassauta dubrarsa kaɗan, ma'ana idan ya sassauta dan ya zamto abin da ke matsin dubrar duka ya wanku.
wa yujida arka zalika, ya kuma kyautata gogawa biyadihi da hannunsa, hatta ya tanazzafa har ya tsarkaka, kar yayi yanda zai cutar da kansa. Shi yasa malam yace ya kyautata gogawa har ya tsarkake wannan muhalli na ƙazanta. Walaysa alaihi gasalu ma baɗana min al-makarajaini, sai malam yace gasalu ma baɗana, wanke abin da ya ɓuya, min al-makarajaini, na daga mafita guda biyu, laisa alaihi, ba wajibi bane a gare shi. Abu ne wanda yake kamar pipe. Malam yana gaya mana cewar yanzu idan da za ka sa bakin tiyo ɗin nan a jikin famfo, idan ka buɗe aka gama ɗiban ruwan sai ka zo ka kashe kan famfon, to a cikin wannan pipe ɗin akwai guntun ruwa, ba zai sauka ba sai ka ɗaga shi gaba ɗaya ka zazzage ruwan da yake ciki. To shine malamai suka koya mana cewar mutum zai sanya gabansa tsakankanin yatsunsa, ya matsa sau uku, amma kar yayi da ƙarfi yanda zai cutar da kansa. Haka kuma bayan gidan suka ce ya sassauta, yayi kamar zai ƙara yunƙuri sannan dan ya wanke. To duk yanda ka yi, ko bawwalin ne ko bayan gidan ne, ai a ciki akwai saura. Sai malam ya ce wannan sauran da ya saura a ciki ba ka da ikonsa, an yafe maka. Allah ya ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, wanda yake cikin ba ikonka bane, ba za ka iya ba. Shi sa malam ya ce laisa alaihi gasalu ma baɗana min al-makharajaini, abin da ya ɓuya yayi zurfi daga ciki wanda ba za ka iya ba, to wannan laisa alaihi, ba wajibi bane ga mai yin tsarki. Wala yustanja min rihin, amma mutumin da yayi hutu, iska baya kama ruwa, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man istanja min rihin falaysa minna, duk wanda ya je yayi hutu kuma ya je yayi tsarki, wannan baya tare da mu a addini. Wa man istajmara bi salasati ahjarin, wanda yayi istijmar da duwatsu guda uku, ya kharuju akhiruhunna naqiyan, na ƙarshen ukun sai ya fita da tsarkinsa, ajza'ahu, ya isar masa. Ko bawwali ne, ya sa ɗaya ya ga ruwan bawwali, ya sa na biyu ya ga ruwan bawwali, da ya sa na uku babu, ko ba hayan ne haka, ya sa na ɗaya, na biyu, na uku babu, to sai malam ya ce ajza'ahu, tsarkinsa yayi. Amma walma wa adharu, ruwa shine mafi tsarki, wa adyabu, mafi daɗi, wa habbu ilal ulama'i, kuma malamai sun fi son sa, saboda shine yake gusar da shakku. Wancan ma shari'a ne, wannan ma shari'a ne. Amma mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su, har Allah ya yabe su, to su ma suna tsarki ne na hoge, kuma suna sa ruwa suna wankewa. Wa man lam yakhruj minhu bawlun, duk wanda bawwali bai fito masa ba, wala ga'idun, wala bayan gida, wata wadda'a li hadasin, sai kuma ya zamto yanzu zai yi alwala saboda hadasi, au naumin, ko saboda bacci, au li gairi zalika, ko domin wani wannan, mimma yujibul wudu'a, daga abin da yake wajabtar da alwala. Yanzu misali, mutum ya kwanta yayi bacci ya tashi, ai kaga ba bawwali yayi ba, kuma ba ga'idi yayi ba, bai yi bayan gida ba, amma kuma ba shi da alwala saboda nauyin baccin nan. To yanzu idan ya tashi, kaga ba zai yi sallah ba sai ya yi sabuwar alwala. Sai malam ya ce fala budda min gasali yadaihi, babu makawa sai ya wanke hannayensa, qabla dukulihi ma fil ina'i, kafin ya tsoma hannayen a cikin ƙwaryar alwala, saboda karkatawa a wanke hannun dama sau uku, da karkatawa a wanke hannun hagu sau uku, a ta'abbuda ne, ibada ne, ba wai dan datti ko ƙazanta a hannunka ba. Wa min sunnatil wudu'i, yana daga sunnar alwala, gasulul yadaini, wanke hannaye, qabla dukulihi ma fil ina'i, kamin a tsoma hannayen cikin ƙwaryar alwala. Amma ana magana ne akan abin da za a yi alwala ɗin idan buɗaɗɗe ne. Wal mabmadatu, kurkurar baki, wal istinshaqu, shaƙa ruwa, wal istinfaru, fato ruwa daga hanci, wa mashul uznaini, shafar kunnuwa,
sunnatun, duk wannan da malam ya karanta mana yace kowane ɗaya sunna ne, wa baqihi faridatun, abin da ya saura kuma farilla ne. Amma a cikin abin da ya sauran ma akwai sunnoni, amma malam ya yi la'akari da gaɓoɓi. Don na ga sai mu kwana a nan, sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci, Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta, musamman tashar Sheikh Abagwani TV, su suke ƙoƙarin ɗaukar nauyin kawo waɗannan karatuttuka. Allah ya musu sakamakon alkhairi. Ƙarƙashin Shehu Khalifa Ibrahim, Allah ya ƙara masa lafiya, da ahalin Shehu Abagwani, da dukkanin almajirai da muridai, da kuma ma'aikatan wannan tasha. Allah ka karfafe su, ka kuma biya dukkanin buƙatu, alfarmar manzon Allah. Fatiha, salatul fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.